Wasu daga cikin abubuwan da ake zargin gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele da aikatawa. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, ya kuke yakurin kasancewa tare da mu. A yau cikin shirin namu mun zo muku da jerin wasu abubuwa wanda ake zargin gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele da aikatawa jim kaɗan bayan sanar da sauke shi daga mukamin shugabancin babban bankin Najeriya. Don haka mu je cikin shirin wanda ni Idris Abdulkadir zan gabatar. Abu na farko shine karkatar da makudan kuɗaɗe zuwa ga asusun 'yan ta'adda da kuma 'yan awaran IFOC. Sai abu na biyu shine halasta kuɗin haram. Abu na uku shine barazana da kuma kawo tarnaki a harkar tsaron ƙasa. Abu na hudu da ake zargin gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele da shi shine haɗin baki da wasu wakilai wajen aikata munanan ayyuka. Sai abu na biyar shine aikata makirci wajen karkatar da dukiyar gwamnati. Sai abu na shida shine aikata laifukan tattalin arziki ba bisa ka'ida ba a bangaren tsaron ƙasa. Sai abu na bakwai shine bayar da kuɗaɗe wajen aikata ta'addanci. Sai abu na takwas shine tallafawa 'yan bindigar da ba a san su ba da makudan kudaden da aka karkatar da su daga asusun gwamnati da kuma tallafa kungiyar aware ta IPOB da ESN wato Eastern Security Network. Sai abu na tara shine rashin kulawa bangaren shirye-shiryen zuba jarin zamantakewa na ƙasa. Abu na goma da ake zargin gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele shine mallakarwa da kansa makudan kudade da kuma 'yan uwa da abokan arziki. 'Yan uwa waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ake zargin gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele da su. Don haka anan zamu dakata, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina yan uwa masu na da kuma sayar da data. Domin samun data mai arha da kuma inganci, ku sauke wannan application din mai suna Aminci. Hakika wannan application din na Aminci data ya zo muku da za ku saya da kuma sayar da data mai inganci cikin farashi mai rahusa. Ku saurin dauko wannan application din a Google Play Store domin more data mai inganci da kuma arha. A Facebook kake kallon wannan bidiyon, ka duba sama za ka ga link sai ka danna zai kai ka wurin da za ku dauko wannan application din. Mun gode.